TAFSON da ni da rafi'a suka kuma soyin juna, sai mu rike alƙawari kin yi. Ni da rafi'a suka kuma soyin juna, na rike alƙawari ki ba mu rabu da juna. Soyayya sa'a ce, TAFSON ni kwana yi dace, waɗansu sun kwatantance da ni da ke amana ce, ba za ya kwace da ni da ke haɗi na Allah ne. Mun riga da mun kauce, da gwamma kautattun min yi zaune. Ranar kallon farko sai kika sace zuciya, bayan mun haɗa ido da ke kika yi dariya, na ce lalle na yi dace na samu masoyiya, sai na ce ki bani lambar ki ɗan mata. Ta ceto sai ta yi murmushi, na zata aranta ko za ta yi fushi. Kyakkyawar diya da kyau na murmushi, sai ta bani lamba muka yi ban kwana da juna. Bayan mun dawo gida sai na kira wayanta, sai na ce hello ya kike yan mata, amsar da ta bani dai ta tafi makaranta, in ta dawo gida za ta kira wayata. Ta dawo ta kira ni, na ce gobe zan koma, ta ce ina, na ce Kaduna a can na zama. Aboki na Mudassir shi ne ya bani shamma, ta ce ta gode daga nan muka yi ban kwana.